Ina so in san wata gaskiya. Ka zauna. Ai ban ga ta zama ba. Rakiya, can I talk to you? Turanci bana ji. Oh, okay. Gabon, menene gaskiyar magana ne? Ban san ko kai waye ba. Sunana Abba MD Kano State Comedian. Gaskiya haka ne. Na taba bidiyo na sake a kwando saboda ina yin. Wanda ya tashi ne fice a Africa. Yes, ni ne na on top. Sorry. Rakiya kin yi dariya, amma idanunki su nuna akwai damuwa a tare da ki. Me ya faru? Ba san menene ba. A'a, ba a san masu suna Aisha da ƙarya ba. Ni ma abin da na dauka kenan. To me ya faru? Yana da kyau ka bar kowa ya zauna lafiya. Hamisu, sai fa naji komai. Wallahi da ji kake ka ji na ga maka. Ah, baba dan Audu? Ka kiyaye ni. Oh, okay. Na fi mishkale. Na rasa ma me zan ce. Karki ce komai Gabon daidai nake da kowa. Yau gana an ruwa. Hamisu na san a ruwa kake, domin ko duk a gari kowa yana cewa kayo da rakiya ka ci amana. Haka ne? Wannan tambaya ce da mutane da dama suke mun. To rakiya ke me ya haɗin ki da Hamisu Breka? Ni dai na san ina son shi. Kina son shi amma kika ba abin a ranki kuma yana damun ki. Gashi duk kin rame kin kanjame kin tsotse kin yamutse. Ban yi tunanin haka ba. Ai ba za ki ba, domin kuwa Hamisu ya ce shi masoyi majinyaci ne a koda yaushe. muje zuwa. Kuma ranar warke wani sabai da karshe. Ba zan taba warkewa ba. A'a, karki ce haka Aisha, zaki warke yanzu nan. Komai da mafita. Hamisu, akwai wata dama guda ɗaya. Ba ni dama. Yanzu ma kuwa, ina so a cikin sakan 10 ka yi wa Rakiya waka har sai ta yi dariya. Kuma na tabbatar 'yan kallo za su so su ji. Kwarai ma kuwa, Rakiya idan har ya saka ki dariya a sakan 10 to za ku shirya. Kin amince? Eh, na amince. To kaji Hamisu, a kafta. Ya masoyiyata. Mai raban ya gabaɗi zai gani gwanata. Cikin masoyanki a yanzu na yarata. Tunda ni zan iya baki rayuwata. Kai Breka, kai duniya ne, gashi ta yi dariya. An cuce ki. Ba wani cuta Hadiza. Hausawa suka ce zo mu zauna zo mu zaba. Rakiya kin burge ni domin kuwa inna Allaha ma asabirin. Hamisu da zan yi waka fa sai ka gudu saboda daɗi. To fa sai kai. Zan yi mana, Gabon in ta yi daɗi ki following ɗina. Ta. Ta so Hadiza ki juya. Ka lahe wannan zangon.